To waɗansu suna ganin cewa duk wanda ya shigo sana'ar abu biyu ne ke faruwa. Waɗansu suna ganin cewa ni na shigowa ne kawai saboda ya samu masoya musamman mata ko su so shi kawai ya dinga fantama. Waɗansu kuma suna ganin cewa ai mutum yakan shigo ne ya nemi arziki kai har yayi gidaje. Mun ji da dama waɗansu gidaje, waɗansu mawaƙan sun gidaje sun yi abubuwa da dama da waƙa. Waɗansu kuma daga ciki an samu akasin haka. Shin me yake faruwa? Me za ka iya cewa game da wannan zargi da ake ma mawaƙa cewa a waɗansu suna shigowa ne kawai don su fantama su yi gaskiya abin da ya sa za ka ga wasu suna ɗan yin zargi ko kuma suna yin tunani kalan nasu daban. Wasu ne suke ɓata wasu a cikin haka. Wani za ka samu akwai abokin shi da yake sha'awar wani harkar kuma bai da dama ko kuma bai san yadda za a iya shigo cikin ta ba. Zai kamar yadda na gaya ma a baya za su koma gefe su ɗan dinga yi a gefe. To idan suna yi a gefe to kuma a gefen a zuciyarsu su akwai abin da yasa suke wannan. Wani zai yi don mata ne, wani kuma zai yi ne kawai don ya dinga fito a ce wane yauwa a ce ai ni ne wani, ni ne hai musu bireka, ne wani kaza yi kaza. Duk wani kaji suna wannan zargin to sun zauna da wannan na kusa da su din ne da suka san man nasu to yace tunanin ɗaya suke da duk wanda yake a kansu. Menene burinka a zuciyarka a matsayinka na mawaƙi a nan gaba? Wani irin matsayi kake so idan Allah kake so Allah ya kai ka ko kuma ka zama? Gaskiya ne ka san an ce kowane ɗan adam da burinsa ya sami nau. Ko dai ni na shigo harka kuma na rike Allah kuma ina tare da Allah kuma ina roƙon Allah bani sa'a kai. Allah ya bada sa'a. Amma baka tunanin ka zama kamar Michael Jackson, ma'ana fitaccen mawaƙin nan da ya tashi marigayi Michael Jackson? To ka san shi stardom da ɗaukaka duk wannan na ubangiji ne. Wasu suna tunanin da yawa. Wani ma yana farawa ne saboda wani mawaƙi ko wata mawaƙiya ko wani director ko wani producer. Wani suna fara ne don haka. Amma gaskiya ni ban fara idan haka ba. Ni na fara yin kawai don ya za a yi in buga an samu kuɗi. To mu je ga wata waƙar ka mana, duk da mun ji waɗansu bayanai da dama a bakin ka, da mun kusa wata gaba ta wato shi taken shirin basirar mawaƙa, inda za ka yi mana basirar da Allah ya baka a cikin wannan shiri. Amma kafin sannan mu je ga wata waƙar ka wanda kake bayani wanda ita ma ka yi bidiyon ta. Wace waƙa ce